Karin magana daga na 1301 zuwa na 1350. BM Ɗanyaya, shekara ta 2007. Kowa ya yi nagari kansa, kowa ya yi sammako ya raya rana, kowa ya yi tuwo a tulu ya san yadda zai yi ya kwashe, kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake, kowane dare da tasa safiya, kowane gauta ja ne sai rashin rana, kowane masaki da abokin burminsa, kowane mutum a ɗakinsa yaro ne, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi, ko ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya. Ku ci a nan mu ci a can, talaka ya ga mai arziki. Ku ci ku kuke yi, anan hana mai kurkunu tuwo. Ku duba mini hanya, makaho ya so gulma. Kuɗi abin zaman duniya, kuɗi ba su son ƙazamar bukata. Kuɗi na gwamna masu gidan rana, kuɗin gudu sai zomo, kwaɗo sai ya dangana. Kukan kurciya jawabi ne, kukan mutuwa baya dawo da matacce. Kulɓa na barna ana cewa jabace. Kula da masoyi ya fi kula da ɗan uwa maƙiyi. Kumburi ga doki, sakiya ga jaki. Kumburi ga jaki, sakiya ga raƙumi. Kunkuru na son dambe don motsa sun hana. Kunne na gani, kafa kan tsere. Kunne ya girmi kaka, kunun zaƙi ya ba wa koko tsoro. Kunyar maras kunya asara. Kura ba farkar kare ba ce, kura ba ta san kuɗin akuya ba. Kura ba ta san abin ado sai na kwaɗayi. Kura da shan bugu gardi da amsha kuɗi. Kura ma ta san gidan mai babbar sanda. Kura na shan ruwa kare sai kallo. Kura na so kare ya samu. Kura ta ga damisa ta san ba kare ba ne. Kurun ma magana ce. Kushewar baɗi sai baɗi. Kwaɗayi kare ne in ka sunkuya sai ya wuce. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kwana guda da arziki ya fi shekara da tsiya. Kwana nawa ne maye ya yi amarya. Kwanci tashi ba wuya. Kwaramniya ba ta daka. Kwari da baka ba su hana ɓarawo shiga gida. Kyakkyawar safiya daga maricinta akan gane. Kyan ɗa ya gaji ubansa. Kyan tafiya dawowa. Kyautar tumu ba ta hana rumbu cika. Inda aka samu Ɗanyaya, BM, shekara 2007. Karin maganar Hausawa, Sokoto, makarantar Hausa. Wannan littafi ana samunsa a shafin makarantarhausa.com. Karfafawa, sanar da kanka sabon abin da muka aza ta hanyar danna kararrawa. Karfafa mana gwiwa ta hanyar danna subscribe.